in ka danna enter computer ya ce wai wannan shine number wayan shi wai 0x0 2236 0776. To bari mu duba nan, ka bi ni a hankali zaka ji daɗin bidiyon nan, musamman in ka kalla bambanci iyakan da VLOOKUP yake da shi wanda XLOOKUP bai da wannan iyaka din. So a cikin wannan bidiyon kuma za mu koyi wani sabon function ne mai suna XLOOKUP. Idan ba ku manta ba, sati biyu da suka gabata mun koya VLOOKUP. Idan datan ka an baka su a vertical ne, haka kenan, su ne vertical data, datan da aka jera su a tsaye. In datan ka haka aka baka, to VLOOKUP zai masa aiki. In datan kuma a kwance aka jera su, misali bari in yi haka nan. Idan datan ka kuma horizontal data ne, misali aka sa employee ID, phone number, datan a haka sai kana shigar da su employee ID sai ka shigar da number haka, phone number ka shigar da number haka misali. In a haka aka baka data a kwance shine horizontal, to muna musu amfani da HLOOKUP ne. So to a wannan bidiyon kuma zamu koya XLOOKUP ne. Shi kuma XLOOKUP yana da advantage inda dukan su biyu ba su da shi. Duk inda VLOOKUP zai aiki, XLOOKUP zai aiki. Sannan duk inda HLOOKUP zai aiki, XLOOKUP nan ma zai aiki. To yanzu anan shi din farko dai bari mu masa suna, mu sa masa suna tracker. Bari mu ƙara zoom in. Muna so a nan wajen da mu rubuta employee ID, ID ma'aikaci. Anan muna so computer ta dawo mana da number wayansa. In aka samu matsala ana aiki a company, misali supervisor da daddare ga ID number sa an samu matsala, kawai ID number za mu rubuta anan sai computer ya kawo mana number wayan shi anan. So in muka ce equal to XLOOKUP haka, kana fara rubuta ma zai kawo maka, sai ka danna tab zai kawo maka duka. Tambayarsa na farko shine wai lookup value me kake nema, sai mu taba nan wajen saboda anan muke so mu rubuta employee ID din. So computer anan zaka duba lookup value din, sai in ce comma, sai ce wai lookup array, a ina zai nemo employee ID, a wani array, a jerin ina, a wannan sheet din ne, sunan sheet din nan employees. Sai ka zo nan ka danna sheet din haka, kana taba wato dan uwa kallo ya koma sama. Yanzu kallo yana nan, in ka lura anan gashi ya sa wai employees sai sa semicolon, sorry exclamation mark, yana gwada cewa ya shigo wani sheet ne mai suna employees. So sai mu ce to anan da ka ɗibo data, sai ka zo nan kawai sai ka taɓa wannan daga nan haka, sai ka ja haka ƙasa, ka ja ƙasa a hankali, kana riƙe da left click ɗinka kana ta ja kuma, sai ka tsayar anan, ka gama ja sai ka zo nan haka, ba ka koma can ba fa, duka anan za ka ƙarasa aikin, sai ka sa comma, sai dai kuma akwai buƙatar tafiya wani sheet. Sai ya tambaye ka nan wai return array me muke so ya dawo mana da shi, sai in ja nan ƙasa gefe haka, sai in hauro sama haka, sai in zo in taɓa namban wayan nan haka. Anan nake so computer ya dawo min, in aka sa employee ID ka kawo min namban wayan shi. So sai mu tafi ƙasa haka. So sai in kun lura ya kawo wani abu a square bracket wai if not found, match mode, search mode, duk wannan baka da case da shi. Ana kiran su optional. Optional shine ba dole sai ka sa su ba, ko ka sa shi ko kar ka sa shi, formulan zai aiki. They are optional. Amma zan yi bayani akan su duka, amma wannan bidiyon zan yi bayani akan na farko ne kawai. Sai mu sa comma, sai ya ce wai if not found, idan computer bai samu wannan ID number ba, me kake so ya rubuta? Sai ka dan bude quotation haka, sai in ce ka sa mana couldn't, bari in sa da capital letter, couldn't find employee haka, ban same shi ba idan babu kenan. Sai ka bar shi sai ka danna enter. Gashi computer ce bai samu ba, ma'ana dai babu kenan. Yanzu ka zo ka kirkiro number kawai ka sa EM1111 haka, ka danna enter. Computer ya sa wai couldn't find employee, bai sani ba. Amma yanzu da zaka koma nan, misali bari mu shiga sheet din mu da zabo na wani. Ga wannan 1095 din nan kuma Ibrahim ne 1095, amma bari mu duba number wayar shi, ko kuma bari mu fara sawa da tukunna.
95. In ka danna enter, computer ce wai wannan shine number wayan shi, wai 080 22 36 0776. to bari mu duba nan, number shine 070 ko sorry 080 22 36 0776 ne in ba na manta ba, amma dai bari mu duba. Okay, ba nan bane ma fa, so bari mu duba. Ibrahim ko shine wannan, bari mu tafi haka, gashi nan kun gani 070, an ƙara zoom 070 22 36 0776. shikenan, computer na aikin sa daidai. In ka sake zuwa nan ka canza employee ID nan, bari mu gwada duba na wani. Misali wannan 1093 din nan, in muka zo nan muka sa haka, kawai canza nan zan yi sa 3, kun ga ya kawo min number wayan sa 43 63 96 23. so duka yana aiki yadda ya kamata. Kuma bari in faɗa maka wani advantage in da XLOOKUP yake da shi wanda VLOOKUP da HLOOKUP ba su da shi. Bari in gwada maka advantage din yanzu nan. Yanzu kun ga wannan datan tunda an jera shi ne horizontal ko, yana gwada cewa VLOOKUP zai aiki, ko ba haka bane? Yana gwada cewa VLOOKUP zai yi aiki. So tunda VLOOKUP zai aiki wannan datan, bari mu gwada sa VLOOKUP mu kalla ta ina suke da bambanci. Ka bi ni a hankali zaka ji daɗin bidiyon nan, musamman in ka kalla bambanci iyakan da VLOOKUP yake da shi wanda XLOOKUP bai da wannan iyaka din. So yanzu anan wajen bari in zo nan, bari in sa anan, bari in sa VLOOKUP equal to, sai mu ce VLOOKUP haka ko. Computer sai tambaye mu lookup value, bari mu sa shi a can gefen anan, equal to VLOOKUP, sorry VLOOKUP haka. Lookup value me nake nema, sai in taba nan wajen, anan zan rubuta abin da nake nema, zan rubuta employee ID anan wajen, comma sai ya ce min wai table array, duka table din ko, sai mu shigo nan hankali, sai mu zo mu yi highlighting haka iya inda datan mu yake. Dama shi duka ake masa highlighting in kun tuna, sai mu ja har ƙasa. Shikenan ko, gashi a sama muna kallo. Sai mu ce comma, sai ya ce wai column index na nawa ne muke so, a ina ne muke so computer ya dawo mana da abin da muke so ya dawo da. Computer muna so ka dawo mana da column na nawa ne, bari mu hau sama za mu kalla. Sai mu dawo baya haka. Kun ga wannan shine na ɗaya, employee ID ɗaya, first name 2, 3, department 4, 5, 6, 7, 8 shine hire date, 8, 9, 10, 11. So muna so a dawo mana da na 11 ne, number waya kenan. Shikenan sai mu ce exact match, false kenan, exact match, sai ka rufe. Idan ka danna enter, computer ce bai san menene ba. So yanzu anan bari mu zo mu sa, bari mu danna emp, mu sa irin na saman nan shi ma emp 1093. Gashi sun kawo number iri daya. Kun ga anan XLOOKUP, bari in sa anan gefen XLOOKUP haka, XLOOKUP. Anan ko bari mu sa VLOOKUP. Kun ga anan XLOOKUP da VLOOKUP sun yi aiki iri daya, amma bari ka kalla to ta inda kuma XLOOKUP yafi VLOOKUP amfani. XLOOKUP ko a ina yana iya neman data. Misali zaka iya sa masa number waya a nan wajen, kun ga number waya ne anan ko, number waya yana ta gefen dama, zaka iya sa number waya a ta gefen dama ya dawo maka da abin da yake gefen hagu, ya dawo maka da employee ID ko sunan mutum ko department din mutum, yana iya wannan aikin. Amma VLOOKUP ba za ka iya sa masa abu ta gefen dama ba, ba za ka iya sa abu ta gefen daman nan ka ce wai ya dawo maka da abu ta gefen hagu ba, baya haka. A ka'idan VLOOKUP shine ko ka sa masa ka rubuta abu a nan wajen ka ce nemo maka abin da yake nan gefen, ko ka sa abu a nan gefen cells din ka ce nemo maka abin da yake wajen states din nan. Shi kullum VLOOKUP na tafiya daga hagu ne zuwa dama. Dole abin da kake so a nemo din ya zama shine yake ta gefen hagu, abin da za a nemo kuma ya zama ta gefen dama. In ka ika haka kuma ba zai maka aiki ba. Amma XLOOKUP ba ruwansa ko ka juya ko ya kai zai. Bari mu tabbatar da wannan aikin. Yanzu idan ka zo nan bari mu canza fasalin formular nan. A nan yanzu sai mu zo sai mu canza nan haka. Kun ga nan wajen ina so in canza formular nan, zan goge shi. In na goge zan goge wannan ma. Sai in zo yanzu ina so ya
XLOOKUP ko haka, sai ku ce sai ya tambaye mu lookup value, sai ka taba nan, anan muke nema, amma a ina za mu same shi, sai mu shigo employee nan wajen, sai mu ce to yanzu number waya muke so mu rubuta, ka dawo mana da ID, sai ka sai kai clicking anan, sai ka ja shi har ƙarshe haka, sai ka ja shi har ƙarshe, sai kai comma a sama, kana kallon formulan ka a formula ba. A nan wajen kun gani sai ya tambaye kai ce mene return array, me muke so ya dawo mana da shi, muna so ya dawo mana da employee ID, muna rubuta maka number wayar mutum, kawai ka kawo mana ID sa, sai mu zo na sai mu zaba lookup array, na yi comma ko, yawa return array shine nan, sai kai clicking haka, sai mu jawo zuwa nan, zuwa ƙarshe. Kun ga zuwa ƙarshe muka jawo ko, sai mu ce comma, in bai samu ba fa mu sa computer ka sa mana couldn't find kawai, sai mu rufe. Kun ga computer ce bai sani ba ko, to yanzu bari mu zo nan mu ɗauko number wayan nan. Yanzu a nan wajen in ka sa number waya, in ka zo ka ɗauko number wayan nan anan, control C ko, in muka zo muka sa control V a nan, kun san me yasa yake wannan yarantan ne, saboda akwai formula a nan wajen ne. So bari in je in sake ɗauko wannan kawai, na san shine na 93 gashi nan 93 gashi nan shine wannan, sai mu ɗauko shi control C, mu zo nan sai mu yi pasting a nan, ba gashi ya dawo da shi ba, na sa number waya a nan, computer ka min employee ID a nan, ya ce wai EM1093 gashi a ƙasan nan, kun tabbatar. To amma XLOOKUP ba zai taɓa yin wannan aikin ba, na san wasu za su ce to ka tabbatar mana, to bari in tabbatar muku. Idan muka zo muka goge formulan mu a nan, nan ma mu goge abin da yake nan, sai mu zo sai mu ce equal to VLOOKUP ba zai wannan aikin ba, sai ya ce wai lookup array nan nake nema, duk abin da na sa nan, sai ya tambaye ni table array, number waya dama da mu sa nan ko, sai mu shigo nan sheet din, sai mu zo mu duba ina number waya yake, ga number waya ana, sai mu yi highlighting, mun yi highlighting ko, sai mu sa comma, sai ya ce wai column index, abinda muke so ya dawo da shi din yana ta ina ne. Kun ga abinda muke so mu dawo da shi shine a farko, haka ne, shine a farko, sai mu sa 1, sai mu ce comma, sai mu ce false, saboda shine na farko. Computer muna so ka dawo mana da na farko ne, ma'ana dai mun sa number waya, a kawo mana employee ID, sai ka danna enter, ka gani farko n hash sa ko, to bari yanzu mu zo mu gwada sa number waya anan. So yanzu annan bari mu je mu copy na 93 din nan, shi ma mai 93 gashi nan anan, control C ko, sai mu zo nan haka, sai mu yi pasting control V anan. Kun ga me gwada, na saka number waya anan, ina tsammanin computer kawo min employee ID irin yadda XLOOKUP ya kawo, amma sai sake da min da number waya. So baya yin aiki daga VLOOKUP, baya aiki daga dama ya koma hagu, shi kullum aikinsa shine gaba kawai ya sani, daga hagu a ita yin dama. Shi kuma XLOOKUP ko ta ina yana aiki. So na san ko babu komai dai ka amfana da cewa ka gane bambanci tsakanin XLOOKUP da VLOOKUP, da yanda suke aiki, ina ya kamata ka yi amfani da wanne ya kamata ka yi amfani da shi a ina. So bidiyon mu na biyu kuma zan yi bayani dan ƙara bayani sosai haka akan su, kuma zai zama shine na ƙarshe. So an ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna like, ka yi subscribing, ka yi following, ka yi comment. Mun gode.